sarki yasa ya shigo fada Dilisha. Kowa na tsammanin sarki ne. Da kuma yadda ya rubuta sunan Murjanatu akan takardar da waziri ya buga hatimi, wadda da Murjanatu za ta rubuta sunansa ta aika wa sarkin dogare a kashe shi. Waziri ya rike baki yana ta mamakin wannan abu. Waziri ya dubi Fasi yace naji kai shiru, mu je mana ka karasa. Fasi yace mu je ina fa? Ai wallahi iyakan labarin da naji kenan, Allah ya baka nasara. Waziri yace wannan labari ya taba karewa haka? To me ya faru da sarki Satau? Me ya faru ga aboki? Ina labarin rigar samu? Ka san kai ma ƙarya kake, wannan labari bai ko kusa karewa ba. Fasi yace ai na ga maka ni ma sata jinsa ne gidan sarkin Alaro. Suna kawowa nan inda na tsaya sai naga sun rufe gida. Kamar ko barci za su yi ko dari ya dame su, shi hana ni jin ƙarshen. Tsammani nake da in na ga maka wannan da naji ka iya min da sauran. Waziri yace wannan ba shi da wata ma'ana mai ban sha'awa da za ta sa yadda shi. Kuma dai in ga maka misalin gargadi na 13. Fasi yace to. Waziri ya fara watakila ma makaras jin labarin wani gari da ake kira Yanaba a nan kudu, wanda mutane ke kirare suna cewa garin bako kowa sarki. Fasi yace ban taba jin ko sunansa ba, sai fa yau. Waziri yace Allah sarki, ai ko shahararre ne, sa'a wanda ta fi manyan kaya. A nan garin ne akai wani mutum wanda ake kira Abdun Yana. Yana da ɗa sunansa Sumale, wani yaro ne mai ladabi da biyayya, gashi kuma da kokari, amma duk da wannan dabara ko ta anini Allah bai bashi ba. Ba iya gane komai da kansa sai abin da aka ce masa. Sai dai tunda bashi da girman kai, balle wani halin ki, da mutanen garin kowa sai albarka yake sa masa. Amma tsaya ka ji labarin wautarsa, ran nan ubansa ya aike shi kasuwa ya siyo masa goro. Sumale ya tafi ya siyo, sai ya sawo goro cikin baki, wai dan kada ya. Da yazo wajen uban ya fidda gore ya mika masa, uban yace sakaran banza, ka bata min abu da yawo, baka sawa aljihu. Sumale yace to nan gaba na rika lura. Ana nan bayan yan kwanaki kuma uban ya aike shi ya ɗebo wuta. An koyi masa sabuwar riga. Da zuwansa sai ya sa katanga ya ta ɗiban wuta yana zuba aljihu. Can sai wuta ta kama riga ba ya tube yayyar riga ta kurmashi. Sumale ya dawo hannu fa yau sai durobanta. Da uban ya ganshi yace ina wutar da aka aike ka ɗebo? Sumale yace na ɗiba na zuba aljihu yadda kace rika yi, sai ta kama ta cinye rigar sarai. Sai uban ya fusata ya tashi kama kunnun Sumale ya girgiza yace da katanga ya kamata ka je ka ɗebo, sarkin sakarci. Sumale yace na tuba baba, daga yau bana saken wani abu sai wanda zai faranta maka ciki. Ana nan kuma ran nan sai uban ya aike shi wajen sarkin Fawa ya karbo masa wadansu fan 3 da yake bin sa bashi. Sumale ya dauki yar katanga ya nufi kasuwa rumfan mahauta, ya tarar da sarkin Fawa ya ga masa sakon Abdu. Sarkin Fawa ya kwaso kwabbai na fan 3 ya bashi. Sumale ya shiga zuba a cikin katangarsa. Duk bata dauke abin da ya husule 10 ba, sai ta cika. Sumale ta shi zai wuce, sarkin Fawa ya ce waɗannan fa, yace a cikin katanga baba, yace rika kai masa sako, gashi kwata cika. Sarkin Fawa ya ce kwashe sa sauran aljihu mana. Sumale ya ce a'a ba na sa aljihu, shekaran jiya da nayi haka baka san abin da na sha ba. Sai kwashe sauran ya rarraba mutane sadaka. Ya dauko saura na cikin katanga ya kawo ya mika uban. Ya ga masa duk yadda yi bai boye komai ba. Da uban ya ji haka sai rasa abin da zai ce. Sumale na tsaye yana jiran ayabe shi yau yayi abin kirki. Uban yayi shiru yana tunanin yadda zai yi ya hore shi ya zama wayayye can ya nisa. Yace ba abin da yafi sai mu dauki shawaran Malam Zarke dan Muhammad. Sumale ya durkusa yace in ka san wajensa ya iya ga mun abubuwan da zan rika yin faranta maka, to a nuna mun shi ko ina yake in tabi. Ni dai bana son rika yin abin da zai bata maka rai. Abdin Yana yace tukuna in dai ba ƙara lalacewa kai ba, ai ba mu fatar ka je wurin sa, wanda yayin sa ya mutu tun gabanin jihadi. Dan dai wannan shawarar da nake so ka bi, ai ko nan ma sai in ga maka. Wata rana ne wani yaro rago matsoraci yazo wajen sa, yace yana so ya taimake shi da maganin ko yayi kokari, wai duk tsararrakin sa sun dame shi da fitina dan sun ga bashi da jarantaka. Malam Zarke yace akwai magani wanda yake kwadaga mu da kasawa, in dai an gangama shi sosai. Da farko dai yace duk abin da yasa wannan wadansu daga cikin gabar jikin yaron ne ba su. Yace in ba su aka samu aka cika ba, har abada ba yadda za a yi jarantaka. Yaro ya dukar da kai, ce Malam Zarke yana da bara a taimake shi, komai ake biya ya biya. Malam Zarke yace ka san iyakar sanin mu ba naman dajin da yafi kura kure da kurjini.
yaro yace haka nan ne Allah ya gafarta malam zirke yace masa ka san kuma duk kokarin kura yana ga hakoranta ne yaro yace masa malam yace to da ka samu kura matacciya tun ba a kai ga fede ta ba kai kokari ka cire zagarta ta wajen dama ka nika ko ka dandaka ka gama da naman ta kaci in bakwai yake wayo kuma ka sake yin haka nan har bakwai uku sa'annan ka komo mun zan ƙara ga maka abin da zaka yi yaro na murna zai wuce malam zirke ya tsaye da shi yace ƙara lura fa ba a san tsohuwar zaga koyi ne guda ma tai ba a tusa ba ta baci abinda ake so dai da ta haure nan take ita za a fara ɗebewa ce yaro ya godiya ya tafi da fitarsa bai zame ba sai kasuwa wajen yan masu ganye ya ta tambaye su ko suna da zaga kura ta wajen dama suka yi ta miƙa masa waɗanda suke aje shekara da shekaru shi ba tsofaffi yake so ba wanda aka kashe yanzu yake so magori na tsammanin ba a yake musu sai suka yi ta zagin sa suna cewa ya je daji ya kaso in yana son sababbi ko ba shi da zuciya ne ya kewaya wani layi yana tambaya sai mutane ke masa dariya masu zuciya kusa har suna dukansa ya ta bin kasuwoyi yana tambaya duk a banza har ya fara lura lalle abin baya samuwa ta wannan hanya da yake tsammani to saboda wahalar da ya sha wajen nema da dukan nan da mutane ke masa har yasa ya fara jurewa da wahala saboda haka yace a ransa lalle zagan nan ba ta samu in ba ni ne kokari na kashe kuraye da kaina ba dan haka ya tafi wajen sarkin baka ya rike masa barantaka sarkin baka ya koya masa yadda ake harbi ya taimake shi da sulayar zana da baduhu da sauran taimako irin na maharba da yaro ya ga ya kware wajen harbi sai ya fita da tsakar dare ran nan ya shige dokar daji shi kadai ya samu wata yar bishiya ya hau ya buya gaban sa na dardar dan tsoro yana nan can sai ga kura ya tafi ya dana kibiya yana rawar jiki ya dubu guda ya irka mata saura suka watse ita koyi mata take ya sako ya tabe bakin ya sa gatari ya balle zagar da malam zirke ce ya zo da ita gida cikin daren ya dandaka ta ya cinye yadda ya bayyana masa da gari ya waye ga sarkin baka aka bi sau aka dauko kuran nan da garan na ya ci nasara sai kwashi kayansa ya koma cikin daji yace baya ma sake zama gari sai ya gama abin da malam zirke ce masa ya zaman sa can sai harbi naman daji ya gasa ya ci ko ko ya nemi 'ya'yan itace da dare yayi sai ya tayawo cikin daji sai ka ce ba mutum ba komai taso masa sai ya saki biya harbe shi da kwana bakwai kuma suka wuce ya sake neman wata kura ga wannan ma bai ko dauki baka ba sai ya bi da mashi ya soke ya cinye zagar ya zaman sa cikin daji dai inda manyan maharba ke tsoron zuwa ya zama nan ne wajen hirarsa duk ya kosa mako ya saki kewayowa ya cika ta uku da ranar ta kewayo bai ko tsaya dare yayi ba tunda huduwa alfajir yayi ta neman kura ƙasa da sama bai samu ba ashe duk sun tsorata da shi sun gudu yana yawo cikin daji sai ji gurnanin wata mai ƴaƴa a cikin kogon dutse sai ya da baka ya kutsa kai ya shiga ba ko sanda da kuran nan ta kyalle do ta ganshi sai ta ce dawa aka gama mu ba da kai ba ta zaburo ya wuf ya tafe wuyanta ya buga kan da dutse ya rabar da ita nan matacciya ya tabe bakin ya balle zagar da yake so ya danda kaicin ya shiryo yana wajen malam zirke yana dauke da fatun kurayen nan da ya kashe da malam zirke ya hango shi sai ya ce masa a gaishe ka na muni sai ka koma kauyen ku daga yau baka sake jin wani daga cikin ƴan uwanka yayi maka fadi da raki yaro ya ce kauyen mu ina ruwana da yara ni sarki zaka roƙan mun ya sa ni cikin dakaru da malam zirke ya ga sarkin garin labarin yaron nan sai abin ya bada mamaki sarki ya nada shi sarkin yaki ya rika tafiya da dakaru wurin yaki tun daga ran nan da an fita fagen fama in yaron ne ya kukan kura ya taso abokan gaba sai kaga kowannen sa ya dafe kiya a ce kafa me na ci ban baki ba da su malai ga uban sa ya gama bashi wannan labari na yadda ragon yaron ne ya zama babban sadauki sai gugan na kai daga kai sama ashe da abin nan bai gane nufin da aka yi da labarin nan ba balle ma ya gane dalilin da yasa uban ya gaya masa shi sai ya duba uban ya ce lalle malam zirke din nan ya isa babban malami amma kash ba dan babu kuraye ba nan kasar da ni ma na ba hanyar yaron nan ko na samu sarauta to da abdun yana ya ga duk abin nan da ya faɗi dan nan nasa bai fahimta ba misali ne kaɗai ya bashi ba dan ya bi daidai da abin da ya faɗi ba sai ce gaskiyarka nan fa kasar ba kuraye amma tunda yake haka zan aika da kai Siriyan kwata a Kano akwai kuraye da yawa a wurin a can ka iya samun wani ka zauna da shi ka koyi abubuwan da zaka rika yi suna kayatar da ni aka yi masa shiri uban ya ce masa
ba wani gargadi da zan kara maka da yafi abubuwan nan uku da na koya maka tun kana karami masu taimakon mutum ga zaman duniya. Amma faɗe su mujin ka rike. Su Male ce waɗannan ai ko ina barci aka tada ni na faɗe su. Da farko dai kauna ga sarakuna, na biyu biyayya ga iyaye, na uku zumunci ga ƴan uwa. Abdin ya ne yace su kenan kuwa yadda na gaya maka. Sai ka shirya ka tafi. Allah ya dawo da kai lafiya da ku ba mu sa'a ga niyan mu, amin. Dabara Abdin ya na koya tura shi ga ƴan Kano waɗanda suka goge da duniya su koya masa wayo ko ba girma. Fasi yace waziri, shin wane ne malam zurken nan ne da ya shahara haka? Ni ko ban ko taba jin sunansa ba sai fa yau. Waziri yace baka me ba? Kana kwanan kasar ka ce baka taba jin labarin malam zurken dan Muhammad ba? Hala baka taba karanta labarin Alhaji Imam bane wanda ya samu ruwan bagaja? Fasi yace a'a ban taba karanta ba. Waziri yace subhanallah. Ashe kai kana nan mutane za su kwashe dadin duniya su barka baya. Ga abu ko ina zizi dan Allah ka sai dai ka karanta ka ji. Duk labaran da ka taba ji nan duniya har yau baka taba jin mai dadi irin na malam zurke da Alhaji Imam na ruwan bagaja ba. Tunda yake har kasuwa an san shi, bai kamata ban tsaya ga maka, sai dai mu ci gaba da labarin su Male da muke ciki. Fasi yace ci gaba, in Allah ya so gobe dan dai sisi na kai in sai littafin nan kada matsolanci ya sa mutun ya zama kifirija. Waziri yace aha kai ma dai ka faɗi. Su Male kama hanya gashi nan har ya isa Siriyan kwata a birnin Kano. Da isarsa sai ya ga wani gida kato ga wani kwara a kanti yana zaune. Sai su Male kutsa kai cikin kantin nan, da suka gaisa da kwara su Male yace shi bako ne, yana neman inda zai barantaka. Kwara ya tambaye shi sunansa da garin da ya fito, duk su Male ga masa. Kwara ya sake tambayar sa in yana iya zama da shi, su Male yace yana iyawa. Aka bashi daki ya sauka. To wannan kwara yan kayayyakin wasan yara yake bayarwa ana sayar masa. Misali sai ba da ya karaman mota ana ba ta bani tana tafiya, ko ɗan jirgi ko raƙumi ko ƴan tsuntsaye da sauran irinsu. Waɗannan ku suna da kasuwa a ƙasar Kano, don ƴaƴan masu arziki ka rika sai suna wasa. Don son su da ake yi har ƙwara ɗin nan ya samu yara masu ɗauka suna kaiwa kasuwa cikin ƙasar Kano suna sayarwa. Kullum ƙwara yana fama da wahala da yaran nan nasa, domin da yawa waɗansu sukan dawo su ce ɓarayi sun yi musu fashi, sun ƙwace kuɗin da suka sayar da kayan. Waɗansu su kashe su dawo su ce kogi kaza ya tashi cin su, suka kubuta da kyar kayan sun burwa. Karerai irin waɗannan gasu nan dai kullum sai shan sai yake yi, yana tsakiyar neman wani amintaccen yaro kenan sai Allah ya kawo masa su Male har gida. Amma duk da haka ƙwaran nan bai ce masa komai ba, ya kyale shi tukunsa ya huta, ya san gari in ya kiwace hankalinsa ya ga alaman na kirki ne ya fara bashi kaya zuwa talla. Bayan kamar kwana 7 sai wani yaron ƙwaran nan wanda ba su rubuwa da su Male ya zo wajen ƙwaran. Yace shi tunda Allah ya shi bai taba ganin sakare irin bakon saurayin nan su Male ba. Yace wauta wajensa ko dan fari. Ƙwara yace yaya, inji ba makareci bane. Kuma kaga yana da mugunta? Baran ne yace mai gida, wannan ko ya so ƙarya ina yake da dabarar yinta. Wanda bai ko san inda kansa ke ciwo ba, ina zai wata mugunta. Dama irin mutanen da ƙwaran ke so kenan, waɗanda ba za su rika cutarsa ba. Gari na wayewa ƙwaran nan na doki ya samu yaron kirki. Sai kira su Male, ya kwaso waɗansu zakarin da ya kera, ya zuba cikin wata katuwar tasa, ya zo yana koya masa yadda zai rika kuka kamar na zakara. Da ya ga su Male ya iya cara, har in ka ji sai ka ce zakara ne, sai ya ce masa in ya je kasuwa yara sun zo za su saya, ya rika yin cara. Da yake ba su da wayo, in sun ji sai su ce zakaran nan ne. Su Male ya ce to ya ɗauka ya nufi wata kasuwar ƙauye da su. Kwara ya ce kada ya dawo sai ya sayar, ko in bai sayar duka ba ya dawo da sauran da basu sai ba. Ko ta kasuwa gogan naka ya tafi sai ta bin layi da kwanan zakaru a bisa kai yana tara. Bai fahimta da an ce masa sai in yara za su saya ba, sa'annan zai dauka ya tara a sace. Da yara suka ganshi yana bin layi yana tara, sai suka yota suna bin sa suna dariya suna cewa lalle ya iya tara. In ka ji sai ka ce zakara ke yi. Masu dan wayo daga cikin yaran suka rika ce masa yayi dai da ƙarfi dan ko waɗansu su sa zo su saya. Gogar naka sai ta karkare yayi ta yi tun safa har la'asar, ba yaran da ya ko daga kai ya duba kwandon da zakarin nan ke ciki. Su sai su Male suke hakuri suna ganin yadda yake karkata baki yana shaƙe murya suna dariya. Da dai su Male ya ga yayi yawo kasuwoyi ba yaran da ya kota, sai koma gida wajen ƙwara da su yadda aka bashi, ko ɗaya bai bata ba. Ya kwashe abin da ya faru duka ya ga masa.
da Kwara ya ji abin da ya auku sai ya harare shi ya ce kai Sumale Allah wadanka wanda ya haife ka ya aikin banza tunda bai koya maka komai ba cikin al'amuran zaman duniya. Sumale ya durƙusa ya ce ai ko ubana ba shi da laifi dan ya sa na haddace abubuwa uku masu taimakon mutum ga zaman duniya. Kauna ga sarakuna, biyayya ga iyaye, zumunci ga ƴan uwa. Kullun dama suke bakin sa. Ya kuma dubi Kwara ya ce kuma wannan abin da na aikata maka in ka lura sai ka ga ban saba ko ɗaya ba daga cikin abubuwan nan uku. Da na saba su ne sannan zaka zarge ni ne maka wani laifi. Kwara dube shi ce kai abubuwan nan naka uku masu taimakon mutum ga zaman duniya kaji an ce suna taimakon dillali ne ya sayar da kayan sa in sake jin ka ce abubuwan nan uku yanzu ma ga mu haba dan fushi yake ko ba shi abinci balle ma Allah dan wahalar tafiyar da ya sha zuwa kauyuka sai shirye waɗansu tasoshi ya ba Sumale ya nufo ta kasuwa da su ya sayar. Daga cikin tasoshin nan waɗansu murabba'ai ya kera su, waɗansu siffofin alwatika, waɗansu da'irori. Da Sumale zai wuce Kwara wai shi ya masa gatse zai ce dan Allah kai kokari kuma ka dawo baka sayar da kode ba kaji. Sumale tsammani yake abinda Kwaran nan ke so kenan ya dawo bai sayar da kode ba saboda haka sai ya ce to amma Kwara bai ji to din nan ba. Sumale ta tafiya har ƙauyen da Kwara yace kai da isassa kasuwar ya barbaza su ya zauna ya tsare. Yana nan zaune sai mutane suka rika zuwa dan su saya. In sun dauka suna duba sai su rika kushe waɗansu abubuwa daga ciki yadda al'adar masaya abu take wai dan su samu da araha. Wani ya duba sai ya ce wannan ma da kyau sai dai tafiya zurfi. Wani ya ce ba dan wannan tafiya faɗi ba da ta yi daidai da wanda nake so. Wani ya ce wannan kuma yasa aka yi ta murabba'a ga tasa har tasa amma nan ne kadai aka bata ta. Wani ya ce kaga wata yar ubanta amma bata gogu ba wash dubu kuma wata yar gaske amma ta fiye nauyi. Da gogan naka ji haka sai ce lalle ko ni na yarda da abubuwan nan da kuka faɗi ni ma na lura da su ba abin da yafi sai in koma an ga wanda ke da su haka ko a gyara sai tattara taso shi ya nufo gida. Da iso sai faɗi ya ga da mai gidan sai kwashe duk abin da mutanen nan suka kushe akan kowace tasa ya faɗa masa. Da yaga haushi ya kashe Kwara sai shiru tsammani yake tunani ne sai ya ce in ka kula da kyau sai kaga gaskiyar su ni ma na yarda da maganar su ya kamata a gyara ko na samu in koma lalle in aka gyara su ribar da za a yi ba ta faduwa dan naga mutane da yawa sun kewaye ni. Kwara da bai samu ta cewa ba sai tashi yana duban jikin Sumale yana duba bakin sa da soke shi da allura wai dan dai ya gani ko motsatse ne ko kwa lafiyar salau. Ya dai lura Sumale sumul yake yana ta mamaki irin wannan yaro ya kasa kofurta wata magana. Sai dabara ta faɗo masa ta yadda zai hori Sumale ba akan cin fuska ba ya kuma yi masa kora da hali da tafi kora da kara. Saboda haka ya haɗe fushin sa ya dubi Sumale ce ba shakka Sumale ka isa mai lura yaro mai hikima irin ka ban taba ganin sa ba. Ni ma na lura da zamu gyara cikas nan da aka lura da su ribar da zamu samu ga tasoshin nan ba ta da iyaka. Sumale ji daɗi an yabe shi sai murmushi ya ce ashe kai ma kaga abin da na gani kenan. Kwara ya ce ai duk mai hankali ya lura da wannan amma abin da naga yafi da kai zaman banza kafin sa a gama gyara su gwamnan baka waɗansu kaya masu daraja kwarai ka kai wata ƙasa ka sayar amma sai ka lura da su da kyau banda kamar kai ba wanda zan amince in bashi wannan talla. Zan baka waɗansu ƙwari ne waɗanda da ka gansu sai ka ce fari amma ba fari bane ka kai su ka sayar nan yamma a ƙasar wani sarki wai shi Hamdiya can ba abin da ke kuɗi irin su guda ɗayan an samu kasuwa akan sayar da ita sule wata rana ma har da taro. Abin da yasa suke son su haka su kasar su kiwon ƙwarin nan suke domin amfanin kasar bayan kyau sai ƙwarin nan sun ci waɗansu kudaje na nan masu bata musu shuke-shuke. Ban ce fa ka ga kowa wannan ba dan kada a gane a kashe kasuwar su kasan halin mutane. Kwara ya tashi ya sa yara suka kama masa fari ya samu wani akwati ya zuba a ciki ya rufe ya ba Sumale ya sallame shi. Sumale da ya ji haka sai ta murna yaga ya samu shiga ga ubangidansa ya shirya ya dauki akwatin ya tafi. To kasan sarki Hamdiya ba abin da ya dame shi duniyan nan irin fari. Sun yi kisa har Allah ya gaji su. Farin nan sai karuwa suke. Saboda farin nan yanzu mutanen kasar yunwa kamar su ci kasa. Tsiya ko beran masallaci. Kullum ba abin da suke yi sai roƙon Allah ya raba su da wannan bala'i. Niyyar Kwaran nan Sumale ya tafi da farin nan
mutane su tsammani shikince ke musu su kore shi, wataƙila ma da yake a kasuwa zai kai yara su halaka shi ko ai huta. Gogon naka ko yana cikin tafiya sai tuna a ransa yace lalle labarin da ubansa ya gaya masa na yaron nan da ya samu sarauta daga kashe kuraye shike shirin aukuwa gare shi. Abin da yasa ubansa ya gaya masa labarin nan dan ya san haka zai faru ne. Kaga tallan zakarin nan na karfe ita ce daidai da kurar da yaron nan ya kashe da fari. Tallan taso shi kuwa kura ta biyu zama daji da yau kuwa shine wannan doguwar tafiyar. Ba shakka ashe tallan farin nan ita ce maimakon kashe kura ta uku. Wato kaddara da za ta auku bayan an sayar da farin nan ita ce sarauta. Sai ya kawa da yake bai iya waka ba ya dauki tara dan shine abin da aka koya masa. Sai ya ƙara mai yana Allah Allah ya sa kasar ko burin sa ya biya. Koyaushe idan rana ta zafi sai ya tsaya ya samu ganyaye da ruwa ya ba farin sa. In yi nishadi daga yayi tara sai fa ya rika hadda abubuwan nan uku masu sa mutun jin dadin zaman duniya. Ana nan yana tafiya ran nan sai wata shawara ta fado masa ta ya kawata hajjan nan tasa, wato ya koya musu wani abu wanda mutane za su sha'awa su saya da tsada. Sai zamo kullun in zai ba farin nan abinci baya watsa musu haka nan barkatai, sai ya zuba musu ƙasa. Shi ko koma gefe guda da ganyayen nan yana matsa su yana fito. Da sun hange shi sai su rugo su yi tsere suna kokarin su kawo ga abinci. Sannan har suka saba. Ko ba abinci ma in san ga ya aje su ƙasa yayi fito sai su rugo su nufo shi da gudu. Ba su iya tashi dan an cire musu fuffucin da suke tashi da shi. Su mala kuma da yaga sun iya wannan sai ya ƙara koya musu da sun ji yayi fito da su fito daga cikin akwatin ya bude. Da kuma sun ji ya ce shet duk su ruga su koma akwati. Da kuma ɗan waɗansu ƙananan abubuwa da ya koya musu. Nan zaka san komai yana da hankali sai dai a kasa jure koya masa. Sannan su mala na zaune bakin wani rafi yana ƙara koya farin nan abin da yake so, yana kuma bin jikin su duk yana musu fenti daga lura. Ya daga kansa haka sai ya ga wani mutum ya sha shuni tsaye bayan sa yana kallon abubuwan da yake aikatawa. Tsoro ya kama su mal ya kwashe farin yana mayarwa cikin akwati zai rufe. Mutumin nan ya ce masa kada ka ji tsoro, akwai wani ma babban mutum can wanda muke tare, in ka bi ni ka je ka nuna masa farin nan naka da abubuwan nan da ka koya musu, lalle da kake yaro haka ko kwaban sayan fura ma ka samu. Da mai kamanta su malai tashi ya dauki akwati ya bi mutumin, bai san ko wane ne ba balle wajen da zai kai shi. Ashe sarkin fada ne na mai kasar duka, sun dade suna ran gadi, ba wani abun ban sha'awa daban a kauye. Shi ko sarkin nan mutum ne mai son nishadi, saboda haka har ya sa sarkin fadansa ya rika nemo wasu abubuwan da za su ba shi sha'awa kullum. Da bai samu ba zuciyar sarki ta soso duk abin ya damu fadawa da yan barga kowa ya nasa kokari dan dai su sa dan talikin nan guda fara'a abu ya faskara. Su ne masa abubuwan da suka sani da suna ba shi sha'awa sa'ad da yake gida, amma yanzu ko da sarki ya ga suna kwaikwayon abubuwan nan sai abin ya ƙara ba shi haushi dan ba su san yadda za su yi ba sosai. Sarkin fada sai abu ɗaya kaɗai ya iya, wanda suna birni yakan ba sarki dariya da shi, shine ya tsalle sama ya buga kafa ya wata ƙara kamar ta kwado in maciji ya kama shi. Yau yayi wannan har ya gaji, sarki bai dariya ba. Sai ma yace masa, wannan irin abu ne kake watsal da kafa haka, kamar wanda aka tsire. Da ma tsire ka aka yi kila da abin ya fi ban sha'awa. Ganin sarki cikin wannan hali ya ba sarkin fada tsoro, ya fito yana zulumi. Sai Allah ya masa gaman katar da sumale. Da suka isa inda sarkin ne ya sansani, sumale ya dubi dawaki da bukkoki ga sunan bila haddin. Abin ya bashi mamaki, yana shawara abin da zai yi da abin da zai ci an tambaye shi. Sai ga sarkin fada ya shiga da shi wata katon bukka. Suka tare da wani bisa karaga ya kame kamar kaulasa, baya ko fara'a. Ga fadawa duk sun kewaye shi, ga dogara bisa kasa tsaye suka faɗi suka gaisuwa. Sarkin fada ya dubi sumale ya ce, ga wanda zaka nuna abin da na tarar kana yi. Sumale tsuguna ya bude akwati ya samu ƴan duwatsu da karare ya jera tsakaninsa da akwatin, ya juye fari ya ja da baya ya fito. Ko da jin fito sai fari suka rogo suna tsere, su haye wannan dan dutse su gangare, su haye wannan dan kara su gangara. Kowa na kokari ya riga kawa ga sumale. Suna tafe wannan ta wuce, wannan ta zo ta wuce ta. Sarki na ta dariya, sumale wuf ya kama wadda ta tsere ya mika sarki, duk sai aka dauki mata tafi rap tap.
sarkin fada da abin ya ba shi sha'awa sai zumbur ya tashi ya tsalle sama yadda ya saba yayi ya ƙara tsaye sai abin ya ba su malama mamaki shi kuma yana daga baya sai ya daga kai duba sarkin fada sa'ad da ya tsallan nan shi kuma bai san sa'ad da ya tara ba sarkin fada na bisa bai riga ya dire ba ya ji tara a bayansa sai ya juyo wai ya ga ko menene sai ya faɗi baya sarki da mutanansa suka ce me za su yi ba dariya ba da su malai kare gwada sarki da abubuwan nan da ya koya farin nan akan hanya sai sarki ya dubi sarkin fada ya ce sarkin fada a cikin irin taka lurar me kaga ya buya koya kwari ilimi ko koya wa ɗan adam shiru tukun don ya san sarkin nasa tukar hagu ne sau da yawa yakan yi magana kamar yana tambaya ne amma shi a ransa ba dan a bashi amsa yayi ta ba har in wani ya saurin bada amsa sai ya afka masa da sarki ga sarkin fada bai bashi amsa ba shi ko niyyarsa da yana son amsa ne ga wannan sai ya dubi waziri ya ce tur ni wani irin zaben tumun dare nayi na zabi jahili na dauka kashi har da ya masa sarkin fada ya juya ga sarkin fada ya ce ba ka iya bada wannan amsa ko sarkin fada ya ce ranka dade tsammani nake ba buƙatar jawabi kake ba mun wannan tambaya taka sarki ya ce ka tafi can ba buƙatar jawabi ba nake yi na tambaye ka lalle abin da ake cewa gaskiya ne sarakuna dai kamar rufe musu idanuwa ake yi in sun tashi zaben mataimaka ba su kula da waɗanda suka cancanci wurin sai kaga an dauki jahili an kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba ga abin da na gani tunda dai yaron nan Allah ya bashi fasaha koya kwari wani abu har su fahimta lalle koya mutane ba zai masa wuya ba dan haka ba wanda ya kamata a wa sarkin malamai sai yaron nan muddin dai ba dan kauye bane ya san abin da ake nufi cikin sha'anin sarauta ya dubi su malai ya ce matso ka ga mana abin da ka sani cikin sha'anin mulki su malai matso amma duk tadin nan da suke yi gogan naka bai san mutumin nan sarki ne ba balle ma ya gane abin da ake so ya faɗi da aka ce matso sai ya ce a ransa watakila so ake addini na haddace abubuwan nan uku masu taimakon mutum ga zaman duniya saboda haka da matsowarsa sai ya fara da farko dai kauna ga sarakuna zai yadda sauran biyun sai sarki ya ce masa tsaya ya masa tabi don murna ya ce wannan da ya fara faɗi duk ya gama abin da ake so ya bayyana domin duk abubuwan da zai ƙara faɗi biye da wannan suke nan take sarki ya tashi ya ɗauki rawani da hula aka naɗa su malai sarkin malamai aka yi ta shagali mai yawa kaji yadda Allah ya taimaki wannan gaula ya samu arziki a fala ba da wani kokarin sa ba amma idan mutanen garin su sun zo ziyarar sa sukan tambaye shi dalilin da ya sa shi arziki gaba ɗaya haka sai ce wai ba dan hikimar sa da wayan sa kadai bane babban dalili yana daga kokarin da yayi haddace abubuwan nan uku masu taimakon mutum ga zaman duniya da haka natsa sarkin malamai ya aika duk malaman kasar suka taru yasa suka haddace abubuwan nan uku masu taimako ga zaman duniya ya kuma ba su labarin maganin da malam zurke ba yaron nan matsoraci har ya zama jarumi yace wai su tafi kowa ya koya ɗan makarantarsa ko a samu wani mai kokari kamar sa ya bi shi ma ya samu sarauta fasi ya bushe da dariya waziri ya shiri ya nufi fada kashe gari fasi ya shirin zuwa sai ya je wata unguwa can cikin haƙan birni ana ta kaɗe sai ya ratsa ya nufi can ya samu wata yar itaciya kusa da wurin ya make yana ta kallon mutane ana biki abin ya bashi sha'awa sai tashi furr ya tafi gida ya dauko kuɗi yazo yana ba maroka da makada maroka suka hawo masa da kirari fasi dan waziri babba uban kai wazircin garin nan kai ma riko sai kai mawaka kuma suka dauka giwa kici mai gona nan in yi magana gama har da shi gagara ƙarya ni kato na Musa fasi garin ga ku adda shi ko da bayan iyayen mu ko waja ka rika ka ja har da shi yau dai da a ce wani ne ya hau ai gwamma ka zama bisan ja'irai kowa ya rika ja in ja ka tsaya ai ko kawan nan da kai fasi ta kwaso kudi yana bayarwa yana ta shan waka da kidi ya manta da zuwa karatu sai can zuwa magariba da aka tashi ni wajen waziri da ya taso masa da fada sai ya ce na taso zan zo sai na ji kida ya kaure unguwar haɓe nan da fitan gani sai na tara ana biki ne ni kuma na shiga waziri ya ce to shikenan tunda ka ga mun gaskiya ya dube shi ya ce gargadi ne nawa zamu tashi fasi ya ce na 14 waziri ya ce to ko da yake yanzu magariba tayi sai na ga maka zauna ka ji